daɗi wayo ni duniya daɗi kaso mafi faɗi yan bogi ne suke kauɗi a ɓangaren gardi mun dauke da mafi riɗi kudan zuma zaki sunan raken iri kwalli kashin bugun juna dan koli ya rike kwalli masu hawa mun bar su can suna kauɗi. Sabuwar wakan Dauda ka huta rara kenan kamar yadda muke bayyana muku a cikin wannan channel ta mai albarka. Sai dai mai sauraro kafin mu kai sama wannan sabuwar waka da Dauda ka huta rara yau shugaban kasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tchini. Idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel ta mu na farko, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne zaka iya cewa samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka wannan sabuwar waka ta yi matukar jijjiga al'umma kwarai da gaske, sannan ta yi matukar bawa mamaki. Duk da cewa kowa ya san da cewa mawaƙin Dauda ka huta rara shine mutumin da ya fara zagin shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Janar Abdulrahman Tchini akan shugaban ƙasar da aka sauke wato Bazoum, inda a halin yanzu kuma aka ji kuma ya gwangwaje da sabuwar waka wadda kuma yake yabansa. Sai dai da yawan mutane a cikin kasar jamhuriyar ta Nijar din suna ganin da cewa babu shakka fa da cewa Rara yayi wannan waka to bai zama lalle a ce an ji wannan waka ba ko kuma a ce an so wannan waka da yi wa shugaban kasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tchini ba a halin yanzu. Masu raro ku kaɗai kunnen kuka na ku gyara zama domin saurara da wannan waka da muke dauke da ita a cikin wannan YouTube ta mai albarka. Sai dai Mr. Rao ina alƙonka da yin wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta dangwala mana alamar subscribing kana ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne zaka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka magana da ake yi akan wannan sabuwar waka da cewa Dauda ka huta rara yayi wa shugaban ƙasar Nijar a halin yanzu fa babu ita wannan waka ƙarya ce maganarta, amma dai a halin yanzu mutane da yawa suna so shugaban ƙasar Nijar babu shakka Rara ya mai waka, inda wasu da dama suke ganin da cewa Rara ne mawaƙi guda ɗaya wanda arewacin Najeriya ya fice ko kuma an ce shine sarki guda ɗaya wanda ake kira da sarkin mawaƙan ƙasar Hausa, wanda kuma inda waƙar siyasa kake to babu shakka Rara babanka ne. To a halin yanzu mutane da yawa suna so Dauda ka huta rara yayi wa shugaban kasar Nijar waka wato a 2020 nan da aka shiga. Sai dai kuma da yawa mutane suna ganin da cewa ko da a ce Dauda ka huta rara yayi wa shugaban kasar Nijar din waka bai zama lalle yan Nijar su ji wannan waka ko kuma so wannan waka da ya mai ba. Duk da cewa kowa ya san Dauda ka huta rara shine wanda ya fara yin waka ya zagi Janar Abdulrahman Tchini a farkon hawa mulkin sa da yayi, wanda babu shakka idan ba za ku manta ba akalla yayi waƙoƙi wajen guda 2 ko guda 3 wanda yayi yana zagin shugaban ƙasar Nijar din wato Janar Abdulrahman Tchini. Masu raro ku biyo mahakacin wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin yadda ta kasance da waƙar da ake cewa Dauda ka huta rara yayi wa shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tchini, shin yayi waƙar ne ko kuma bai yi ba. To babu shakka a halin yanzu batun magana wannan waƙa da ake cewa Dauda ka huta rara yayi wa shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tchini ƙarya ne, wannan waka ba a yi ta ba. Sai dai kuma da yawan mutane suna so Dauda ka huta rara din yayi wa shugaban ƙasar Nijar din waka wato Janar Abdulrahman Tchini. Kasance da wannan ciya ta mai albarka domin samun labarai dumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki daya. Babu shakka mutane da yawa suna ganin da cewa Dauda ka huta rara mawaƙi ɗaya ne tilo wanda idan yi wa mutum waka to babu shakka ko da a ce zaɓe ya zo yi in dai ya ma waka to babu shakka sai ka ci, idan baka ci ba to wani iko ne na Ubangiji, wanda kuma a halin yanzu mutane da ma suna ranka da haka din wata baiwa ce da shi ta musamman da yake da ita. Masu raro idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Shin me zaka yi cewa dangane da wannan maganar waka da ake cewa Dauda ka huta rara yayi wa Janar Abdulrahman Tchini shugaban ƙasar Nijar? Shin kana so a yi wannan waka ko kuma baka so? Mu haɗa a comment section. Mun gode.